Jama'a da yana kallo da sauraron mu barkamu da warhaka. Aka ya dawo da Baba Tinubu a gurin budaddiyan wasika zuwa ga matasan Najeriya musamman na arewacin Najeriya daga gurin Baba Tinubu. Wai to ala matasan Najeriya musamman namu na arewa ba za mu shiga hankalin mu yi tunani ba ne. Muna kallo ana nema mai da mu sakakan. Me yasa na yi wannan magana? Wai akan dan siyasa da kanin dan siyasa da dan siyasa idan sun zo Abuja dukan su da ne. Wai su ne za mu zauna muna fada akan su mu rika kashe junanmu. Abun da yasa na yi wannan magana ina tuna abubuwa da yawa kuma ina gani abubuwa da yawa da ido. Idan na tuna bari fara misali da Kano saboda shine na fi zama sosai. Yanzu akwai lokacin da aka by election na gaya mun tafi campaign muka hadu da tawaga shekara lokacin muna bin mai girma Dr. Rabu Musa Kwankwaso. Aka yi ana gama kawawan wasu matasa su je sun yi fada junan su kwakwakwakwakwakwakwa ha an kashe wasu da wanda an kashe bangaren shekaru da wanda an kashe bangaren Kwankwaso. Ina so wani ya zo ya gaya mini menene aka yi musu a wannan lokaci. Duka wani daga shinkafa 20,000 ba abin da ya musu da wannan. Daya daga cikin wanda aka yi ma wannan abu akwai kani abokina har yau na je gidan suna tuna wannan me ya yi musu. Amma yau fa ga shekaru ga Kwankwaso ana zama guri daya saboda bukatar su. Akwai na biyu mutane da su yi fada misali zai kawo akan Ganduje de Barau wanda su je har an kashe mutane. Yau ga Ganduje ga Bero ana zama kujera daya ana mitin tare yanda za a ci zabe. Wanda ana ne yana dame matasa. Ka taba gani Ganduje ya dauki gariyo ko Baro ya dauki gariyo? Ba ku ne dai matasa kuna dauka sunan ku ko kashe kanku ba. Yanzu kwana nan an zo an yi a filin zabe. An zo an yanka mutum ko kaza ka yanka doke bismillah ba wallahi ba za ci ba. Amma ka zo kana yanka mutum dan kai jama'a a yanka mutane saboda rigiman wasu kai ne ba a rigiman ka ba rigiman kare wasu da yaran sha'aban da yaran gwamnati an zo an hadu an yi fasa an kashe wasu an yanka mutane yanka rago an ji wasu roni suna asibiti. Wato Allah mu ba za mu shiga hankali mu bane. Ina so tambaya nan gurin wa'inda an kashe a wannan fada a ga mini uwa me za a yi masu ko aka yi masu. Wai na manya wata za ku gansu tare bukata zai hada su ku gansu tare suna zama ko kuma an cuce ku an bai ku. Sannan na biyu nan da suna fada na ana kashe juna wallahi duka ya wuta ne. Da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka ya wuta ne ba fadin na bane ba. Magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza muslimin ya qatlani al-qatil wal maqtul fi nar. Idan musulmai biyu suka fada da wanda ya kashe da wanda aka kashe annabi ya ce duya wuta ne. Sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce me ruwan wanda ya kashe? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda shi ma ya samu dama zai kashe dan uwan shi. Shine wannan fada da kuna gani na siyasa. Kuma duk wanda ya ce wayannan suna kisa bayan wuta bane shi ma da wuta ne saboda ya karya ta magana manzo Allah. Ba za mu yi tunani ba saboda Allah wayannan manyan fa mu san su ba. Mu san su ba. Dan APC zai kira ni Baba Tinubu ka zo za ka yi mini aiki. Na je gidan shi gashi suna miti da PDP ana dariya ana shashai. Kai jama'a ku je kuna fada akan su da wani APC da NNPP da APC da PDP uwa su da. Idan kana da ra'ayi kai dai ka yi ra'ayinka ka zabi shugaban da kaga ya cancanta a gurinka. Amma magana ka je kana fada da dan wanka talaka wallahi tallahi ya hukani. Wai kaga makwabci yana baya magana da makwabci dan wa baya magana da dan wa saboda